wa'adina ya zo na mulkin jihar Kano. Ina yi muku ban kwana kuma ina yi muku fatan alheri, kuma waɗanda muka ɓatawa dama babban malami ya faɗi muhimmancin yafiya. To ni na yafi da abin da wani ya faɗa game da ni, na yafi kowane ni ma kuma yana roƙo a yafi. Ba rabo da gwani ba, samun kamar sa shine fama. Gwamna, baba kai muka kewa a jihar Kano mu kai mana komai. Ganduje, arziki ga Kanawa, gwamnan Kano ina ya kamar Ganduje. Ku ba ni kiɗan gwamna mai ƙarfin aniya. Lafiya lau za ka gama. Gandujan Kano lau za ka gama. Gandujan Kano lau. Kai ni na ce lafiya lau za ka gama.